Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata. Babi na 24. Tun da suka shiga mota yake faɗa, abin mamaki Sabrin ta ce ba za a fitar da Farida ba, saboda abin da ta yi mata. 'Yan siteshin ɗin ma sai da suka san sun taɓo matar babban mutum. Tun da suka shiga Najib ke ta masifa. Anas ne ma yake ƙoƙarin ba shi haƙuri don kar a samu matsala a wajen. Ba a jima ba aka taho da Farida. Yana ganin ta ya ƙarasa wajen da sauri ya riƙe hannunta kawai sai ta faɗa jikinsa ta fara kuka. Duk wani formalities Anas ne ya tsaya zai yi. Don Najib kan jan hannun matarsa ya yi suka bar wajen. Sabrin ta bi bayansu tana faɗin ba zai yiwu Farida da tafi haka ba, bayan abin da ta yi mata. Najib bai kula ta ba har suka isa bakin mota. Zai taimaka wa Farida ta shiga, Sabrin ta riƙe masa riga ta fara kukan munafurci. Nuri, tana so ta kashe ni. Ita ta sa min yaji a gado jiya. Tana so ta kashe ni Nuri. Bai yi yunƙurin yafce hannunsa daga riƙon da ta yi masa ba illa matsawa ya kusa da Farida ya ɗan sunkuyo daidai saitin fuskarta. Ba tare da wani tantama ba ya haɗa bakinsu. Farida ta ƙwalalo ido saboda mamaki da shock da ta ji lokaci guda. Sabrin ta sake rigar Najib tana kallon yacce Najib ke kisan Farida. Zuciyarta na ta farfasa. Ji take kamar zuciyarta zai bulluƙo ya fito. Farida ta yi saurin janye bakinta, saboda tunowa da ta yi a public palace suke. Da rannannun idanuwansa da suka ƙanƙance ya ce kiss me. Ba ta sanya aka yi ta jefar da kunyar ba kawai ta tsinci kanta da haɗa bakinsu. Ba tare da sun damu da inda suke ba. Murmushi kawai take yi tun da suka fara tafiya. Idan tana gefen titi, amma hankalinta ba a titin yake ba. Har yanzu tana jin tas ɗin zaƙin bakinsa a nata bakin. Ba ta taɓa sanin haka kiss ke da daɗi ba sai yau. Lokacin suna soyayya da Lukman ya taɓa kisan hannunta da goshi, amma ban da lips to lips. Shi kam Rayyan ba su taɓa irin haka ba. Rayyan yana tsoro da shakkar Farida shi ya sa ko hannunta bai taɓa riƙewa ba, sai dai ko a rashin sani. Yau ta samu first kiss ɗinta, kuma da Sanajib. Sanajib fa. Ta sa hannu ta rufe bakinta saboda tsigar jikinta da ya tashi lokacin da ta tuna abin da ya ce. Kiss me. Did they hurt you? Ai ta tafi duniyar tunani ba ta ma ji abin da ya ce ba. Duk wani cin mutunci da ta shirya za ta yi wa Sabrin lokacin tana Sel ta watsar da shi. Ƙwaƙwalwarta ba abin da yake tunowa sai wannan moment ɗin. Can ƙasan zuciyarsa yake neman dalilin da ya sa ya yi kisan ɗinta, amma ya rasa. Can ya bai wa kansa amsa da Sabrin. Ya sai ya yi haka ne saboda Sabrin. Saboda ta gane cewa he is over her now. Amma ta yaya zai yi kisan ɗin wannan? Yanzu sai ta raina shi. Wata zuciyar ta ce, ai ka riga ka yi mata kiss. Ko don ya jima bai yi kiss ɗin ba ne ba ya ji kiss ɗin ma ya mishi daɗi? Dama da Sabrin ne kawai, banda ita babu wani. First kiss nashi in 8 years. Kamar wani ƙaramin yaro haka ya lashe lips ɗinsa da harshe. Ganin haka, saura kaɗan ya buge wani mai keke. Har suka isa gida ba wanda ya yi magana. Farida ce ta fara shigowa don ta fita ta bar shi a mota. Tana tafiya tana jin ta a sama fuskar ta ɗauke da murmushi. Najida ne da wata tsohuwa a falon lokacin da ta shigo. Bata ma lura da su ba sai da tsohuwar ta ce amarya lafiya. Farida ta jiyo sai ta ga tsohuwar duk da kuwa kuɗi sun ɗan ɓoye tsufan. Amma kuma a yacce ta ganta za ta haifi dadi. Ta yi saurin ƙarasawa wajenta ta tsugunna. Hajiya ta don Allah ki yi haƙuri ban ganki ba ne. Na ga alama ai. Kin tafi birnin soyayya ko ina angon? Kafin ta ba ta amsa sai ga Najib ya shigo. Yana ganin Hajiya Mama ya washe baki. Tsohuwa yaushe a gari? Yana ƙarasowa wajen ta ɗauki sandarta ta ɗaga sama za ta kwaɗa masa. Ya ja baya da sauri. Ke fa tsohuwa kin dawo kenan za ki fara cin zalin mutane. Ungo naka. Najibullahi. Tun jiya na dawo amma shi ne ba za ka kawo min amarya na ganta ba. To ke ki je da ƙafarki mana amma sai shegen yawo. Farida dai kallon Najib da Hajiya Mama take da suke da ramarsu na kaka da jika. Najib, amma ba kamar tsakaninsa da Man ba, wanda tun zuwanta abin ke ɗaure mata kai. Hajiya Mama ta kalli Farida ta ce, kin ga mijinkin nan ke ce rufin asirinsa. Haka ya yi ta yawo ƙaton ta zuri da shi sai da Allah ya kawo ki. Farida ta yi murmushi. Sai ki kula da shi sosai don ɗan duniya ne. Ta fito daga wanka bayan sallar isha'i ta fara jin hayaniya a ƙasa.
Ba ta tantance ko muryar su waye ba ne, amma daga yacce maganar take, haɗakar Larabci da Turanci, ta san ba zai wuce Sabrin ba ne. Bigby, me yasa kake bin bayanta? Kai kanka ka san ita ta yi wannan abin, and she needs to be punished for that. Walau ita ta yi walau ba ita ba, dukkanku ku biyun babu wanda yake da ikon arrestin ɗinta. Especially you, Sabrin. Ina so ki nisanci iyalina. Bigby, amma Najda, ya daka mata tsawa. Kallon shi ta yi sannan ta haura sama da gudu. Ya juyo ya kalli Sabrin ya ce, Next time kika yi ƙoƙarin taɓa lafiyar matata, I won't take it lightly. Cike da tuƙuƙin baƙin ciki ta ce, You don't love her, do you? Haɗiye miyau ya yi sannan ya ce, Go back to Hollywood, you don't belong here. Ɗakin Najda ya fara zuwa lokacin da ya haura sama, amma ta ƙi buɗe masa ƙofa. Don haka ya juya ya shiga ɗakinsu. Yana shiga ɗakin ya ganta bakin gado tana kuka. Jikinsa ya yi sanyi ya ƙarasa wajenta yana tambayar menene, don a tunaninsa ko Asal ɗin an mata wani abu ne. Me ya faru? Tana kuka tana jan majina ta ce, Baba ya rasu. Kansa ya ɗaure don Anas ya taɓa ce masa Farida marainiya ce. To yanzu kuma wani baban ne ya rasu? Your father? Ya sake tambaya. Kakana ne. Ya jawo ta jikinsa yana lallashinta. Yanzu Ummi ta kira ni, don Allah sa Najib zan je Jos gobe. Ya gyaɗa kai ya ce it's okay. Sun jima tana kwance a jikinsa tana hawaye. Tana faɗa masa kyawawan halayen Baba. Bai bar wajenta ba sai da ta yi barci. Lokacin kusan 12 saura na dare. Da ya gyara mata kwanciya, sannan ya je ya yi wanka ya shirya cikin kayan barci. Sannan ya zo ya kwanta. Amma kafin ya yi barci sai kusan ƙarfe 2. Tunani ya cika masa kwanya. Washegari da sassafe ta shirya ya sa Iliya ya kai ta har Jos. Lokacin da motar ta bar cikin compound ɗin ƙarfe 6:30 na safe, yana shigowa cikin gida Dadi ya kira shi. Da ya je tambayar sai ya game da abin da ya faru jiya, don ya ji maganar a wajen Mom. Bayan ya masa bayani sai Dadi ya ce, Ka yi katanga tsakaninka da Sabrin, ban hana ka ƙara mace ba. Idan ka ga ba za ka iya zama da Aisha ita kaɗai ba, amma ka sani ba zan taɓa amincewa da Sabrin a matsayin suraka ba, ba wai don ta rabu da kai ta dawo ba, sai don ba zan bari ka haɗa zuri'a da macen da za ta iya gurɓata maka rayuwa ba. Ina sane da lokacin da mahaifiyarka take kuka kullum, saboda Sabrin tana shirin auren wani kafiri ɗan ƙwallon ƙafa, har take sukar addinin Musulunci, da ya hana aure tsakanin kafiri namiji da mace Musulma. A hira da aka yi da ita shekaru 3 da suka wuce, cewa ta yi sallah na takura ta, wai ana ta abu ɗaya kullum ba hutu. Wannan ba macen aure ba ce. Idan har ka nuna za ka auri Sabrin to za ka yi nisa da ni da iyalina. Za ta zauna a nan ne kawai saboda alaƙa ta jini da suke da shi da Nabila, amma bayan nan ba na so wani abu ya kuma shiga tsakaninmu. Najib ya gyaɗa kai. Ya maganar gidanka? An yi interior decoration ɗin? An kusan gamawa. Ok, Allah ya nuna mana. Yau dai throughout a ofis jinsa yake yi wani iri, musamman idan ya zo fita ya gabata a kan kujerarta. Da yake Juma'a ne kuma ranar hutu ne an haɗa ƙwarya-ƙwaryar fati, amma bai iya tsayawa a wajen ba. Anas ne ya tsaya ya wakilce shi. Daga sallar Juma'a gida ya wuce, yana jin jikinsa ba daɗi. Ba wai ba shi da lafiya ba ne, amma kuma jikinsa is weak. Yana shiga ɗakin sai ya ji ɗakin ya masa faɗi, kamar ba ɗakinsa ba. There's something missing. Ƙamshin ɗakin ya sauya tun zuwan Farida, saboda haɗuwar turarukansa da nata, kalolin turaren. Har ta fasalin ɗakin ya sauya. Ya tuna ranar da ya shigo ya ga tana canza arrangement na wasu abubuwa a ɗakin. Sa Najib, ɗakinka yana buƙatar polish. Ya tuna ya ce ta gwale ta yana cewa ta hargitsa masa ɗaki. Yana shiga wajen closet ya tuna ranar da yake canza kaya ta shigo ɗakin. Gajeren wando ne jeans a jikinsa, ba riga. Sa Najib, idan kana gida sai ka yi ta sa gajerun wanduna kamar wani ɗan firamare. Ya yi murmushi tunowa da ya yi da kalolin tusa da ta lissafo masa ranar. Lokacin da ya gama abubuwan da zai yi yana kishingiɗe a kan gado, ya ji gadon ya masa daban. Tun da ta zo kullum za su kwanta akwai filo a tsakaninsu. Jiya ne kawai suka kwana ba filo. A hankali ya sa hannu ya fara shafa gefen da take kwana, wanda yake empty yanzu. Ya tuno ranar farko da za su kwana a kan gadon, faɗan da suka yi. Daga ƙarshe da tunanin kisan ɗin da suka yi jiya barci ya tafi da shi. Washegari da safe,
Dadi ya ce su je su yi wa Baffa Musa ta'aziyya. Tare suka je, a can ne ma aka faɗi wanda tsakanin Dadi da Baffa Musan ne, don shi banda ya yi haƙuri da ya ce bai kuma cewa komai ba. Cikin taɗinsu Baffa Musa ke kawo rayuwar da Farida ta yi, daga wannan gida zuwa wannan gida, kafin daga baya ta zauna a wajen kakanninta. Dadi ya tambaye shi ko me yasa bai ɗauki Farida tun da wuri ba. Baffa Musa ya ce Faridan tun tana yarinya take da baki, ko hutu aka kawo ta sai ta yi ta ƙorafi. Baffa garinku akwai zafi ba zan zauna ba. Lokacin da za su tafi Baffa ya ce da Najib, ka kula min da ita don Allah. Kada ranar gobe ubanta ya ce ban riƙe amanar tilon 'yarsa ba. Najib ya ce insha Allah. Yau sati ɗaya kenan da ba ta nan. Cikin sati ɗayan nan ya rasa ganewa kansa. Bai ma cika son fita ba. Dama wajen aiki ke ɗebe masa kewa. To yanzu ana hutu. Sabrin washegarin da Farida ta tafi ita ma ta yi tafiya. Bai san inda ta je ba kuma bai damu ba. Don shi idan ta tashi ne to kar ma ta ƙara dawowa. Yau da ya je wajen Hajiya Mama ne take cewa ya kira mata Farida ta mata ta'aziyya. Kwana uku da Farida ta yi a Jos ta yi su cikin rashin jin daɗi. Na farko ga rashi da suka yi. Na biyu kuma sa Najib da ya share ta. Kullum da tunaninsa take kwana ta tashi. Amma shi ko tes bai mata ba balle ya kira ya mata ta'aziyya. Duk da kuwa ranar da ta taho ta tura masa tes akan sun isa lafiya. Amma ko reply bai yi ba. Wasu lokutan har mafarkin suna tare take. Haka kawai tana zaune sai ta ji kamar muryarsa a kunnenta. Yana faɗin kiss me. Har tunanin ko ta fara hauka take yi. Yacce waɗannan kalmomin biyu ke sa ta jin wani nishaɗi da farin ciki. Tana ganin wanda ya kira ta, mamaki haɗe da wani farin ciki ya mamaye ta. Sai da wayar ta kusan katsewa sannan ta ɗauka. Sa Najib shi ne sai yau. Aishatu kuna lafiya ya haƙuri. Muryar Hajiya Mama ya doki kunnenta maimakon muryar Najib. Hajiya Mama na kashe wayar ta kai wa Najib sanda Aisha ko ta'aziyya baka je musu ba. Kakan matar taka? Kai tsohuwa, ba mun je gidan uncle ɗinta ba me sai mun je har Jos. Will that bring back the date? Hajiya ta sake ɗaga sanda ya gefe da sauri yana dariya, kamar yacce Hajiya Mama ta nema kuma ta sa Dadi ya masa magana, dole ya shirya zai je Jos. Shi sau ɗaya ya taɓa zuwa garin kuma aiki ne ya kai shi. Ya fito kenan ya tarar da Anas da Najida a falo suna magana. Kai ba na son takurawa fa. She is still in school. Najib ya faɗa yana hararar Anas. Anas ya ce an gaya maka ni irin ka ne da sai na zauna har shekara 35. Ai ni kafin watan 6 sabuwar shekarar nan zan angwance. Shege to bebi sai ta ƙare karatu tukunna. Wallahi baka isa ba, ka san tun yaushe muke shan ruwan kanwa kuwa? Ɗan iska to ka bi ni a hankali ko in hana ka. Dama Musti yana gaba da ni saboda na hana shi. Ka ga idan kai wasa sai na bashi. Kaina a ƙasa babban yaya. Muna neman tabarrakinku. Sai da suka jima suna wasa da dariya kafin daga baya, bayan Najida ta bar falon Anas ya shiga bayanin abin da ya kawo shi. Najib, Farida ita ke da gaskiya da kai da kamfani nata ne. Najib ya gyara zama yana sauraron sa. Khalida da Alhaji Matawalle su suka kitsa komai. The money from Bestac Inc. Alhaji Matawalle ne ya sa aka tura Spotted by Khalida. Shi ya shirya yacce za a sace maka takardun zanenka a kuma ɓata modelin da ka yi. On the other hand kuma, Khalida ita ta kawo shawarar a firemin Farida. Duka evidence da muka haɗa yana nan. Ya miƙa masa wata katuwar envelope. Idon Najib ya rine ya yi ja. Tsanar Khalida da Alhaji Matawalle na ƙara shiga ransa. Kai ka san wani mataki ko hukunci za ka ɗauka idan aka koma aiki ranar Monday. Ba don ya riga ya shirya tafiya ba da ba abin da zai sa ya tafi. Kusan ƙarfe 3 ya isa Jos. Adres ɗin da Yakubu ya ba shi ya bi. Da tambaya kuma ya isa har layinsu. Bai gama shan mamakin layin ba sai da ya isa gidan. He can't believe a irin wannan gida Farida ta yi rayuwa. Ba wai don bai saba ganin gidaje haka ba. A'a sai don yacce Farida ke gudanar da rayuwarta. Ba ta shayin shiga ko'ina. A koyaushe ji take daidai take da kowa. Duk daraja ko kuɗinka kuwa. Yaro ya kira ya ce masa ya yi magana da Farida don tun a bakin layi ya ajiye mota saboda mota ba ta shiga layin. Ana yi wa Farida kitso yaro ya shigo wai ana sallama da Anty Farida. Ni kuma waye? Bai gaya min ba. Ya yake? Farida ta sake tambaya tana sa wa ranta kwaɗayin ya kasance Sa Najib ne ya zo. Yaron ya ce fari ne dogo kamar Balarabe yake, amma ya iya Hausa. Ai yaro bai gama bayani ba ta tashi daga gaban Umma Binta ƙanwar Ummi da ke mata kitso.
ka je da gudu ka ce masa ina fitowa yanzu. Oh, amaren zamani kenan. Farida wannan zumuɗi haka? Ai ba ta ji me Umma Binta ke cewa ba ta riga ta shige ɗaki za ta ɗau hijabi. Ya ba a ƙofar gidan baya yana tsaye hannayensa duka biyu suna cikin aljihu. Hankalinsa ya tafi wajen wasu yara da ke wasa a ta wajen kwata. Yana mamakin yacce yaran ba sa ƙyanƙyamin wajen. Yana sanye da baƙar shat da baƙin hoodie, sai baƙin jeans. Sa Najib muryarta ya doki kunnensa. A hankali ya jiyo yana kallonta. Ba ta wani canza ba, sai dai idonta ya ɗan nuna rama. Maybe saboda kuka ne, don ya san ba ta wasa da abinci. Ashe za ka zo, shi ne ko ka faɗa min mu shiga ciki. Sai da ya ɗau minti ɗaya yana kallonta kafin ya bi bayanta suka shiga gidan. Da yake kwana na 9 kenan da rasuwar duk an watse, sai iyalansa kawai. A daddafe ya gaisa da su. Kusan awa ɗaya ya yi a gidan saboda yacce 'yan uwa da maƙota ke zuwa gaida mijin Farida, wanda yawanci gulma suke zuwa. Saboda su ga mutumin da ya sa aka fasa aurenta da Rayyan, su ga yaya yake. Sai dai kowa ya zo da masha Allah yake tafiya, baki buɗe sun ga kyau, sun ga kuɗi, sun ga aji, sun ga ƙasaita. Lokacin da zai tafi bayan ta raka shi wajen motarsa ya ce, za a koma aiki Monday yaushe za ki dawo? Oh ni Aisha Farida, don aiki kawai za a neme ni? Ni kam dole idan na koma a canza min matsayi. Ya kamata a yi upgrading ɗina, na bar matsayin sakatariya. Kina son ƙarin matsayi ne? Haba Sa Najib, wa ya ƙi ci gaba a duniya? Bai san ya ake zuwa gaida surukai ba, shi ya sa bai zo da komai ba. Ya dai bar musu 100,000 a gefen drinks ɗin da suka kawo masa wanda ko taɓawa bai yi ba. Har motarsa ta ƙule Farida ba ta bar wajen ba. Tana ƙissima abubuwa da yawa a ranta. Zuwan Najib ya sa Najib ya ƙara samun wani matsayi na daban a zuciyarta. Yana hanya ta kira shi lokacin ko ma fita daga Jos bai yi ba. Ya saƙala Bluetooth ya amsa kiran. Sa Najib shi ne har da ɗawainiya haka? Mun gode, Allah ya ƙara buɗe. Allah ya kai ka lafiya. Amin kawai ya ce ya kashe kiran. Da ya isa Kano yana so ya kira ta amma ya kasa. Sai ya ɗauko wayar zai danna lambarta sai ya fasa ya ajiye. A na huɗu da ya yi haka sai ga tes ɗinta ya shigo. Tana masa ya hanya da fatan ya isa lafiya. Na isa kawai ya daure ya rubuta ya mata reply da shi. Maimakon ta haƙura a haka sai ta kuma turo da wani tes ɗin. Sa'en, me zan taho maka da shi? Ina son zuwa Wasa gobe. Bai san ina ne Wasa ba, don haka ya yi minimizing wayar ya yi browsing sunan. Nan ya gane wata ƙaramar hukuma ne a Jos. Ya mata reply da OK. Ta sake turo wani saƙon. Sa'en baka faɗi abin da zan kawo maka ba. Yana so ya ajiye wayar ya share ta amma zuciyarsa ta hana shi. Kanki. Ya tura mata ba tare da ya gama tantance ma'anar faɗin hakan ba. Kan kifi? Sa'en kan wani irin kifi? Ganin reply ɗinta ya sa shi murmushi. Ya ɗan jima kafin ya tura mata Mrs. Jiba Sleep. Good night kawai ta sake turowa daga nan bata kuma turo da wani saƙon ba. Shi ma ya ajiye wayarsa gefe ya kwanta. Safiyar Sunday ya aika mata da Iliya direba akan ya je ya ɗauko ta. Ita kam tana can tana kan haɗa kayan tsaraba da za ta zo da shi. Sai da Iliya ya kusan isa cikin Jos sannan ya kira ta ya ce ya kusan isowa. Wani matsayi take kuma hangowa kanta idan ta koma Kano. Ya sa an kawo ta da mota ya kuma turo mata direba ya dawo da ita. Wannan karramawar sai Mrs. Jiba a yi. Lokacin da suka isa gida ana kiran sallar magariba. Iliya ya je ya kira Friday suka shiga da buhun dankalin Turawa da ta zo da shi, da kuma wata ƙatuwar jakar Ghana Mozgo. Ɗakin Mom ta je don ta gaida ta, ta samu ba ta nan. Ta wuce ɗaki ta shirya ta yi sallar la'asar da magariba. Ƙarfe 9 ta sauko ƙasa don ta nemi abin da za ta ci. Ba komai a dining ɗin. Hakan ya sa ta shiga kicin shi ma wayam. Yunwa take ji don haka ta tsaya ta girka indomi da soyayyen ƙwai. Ta fito ɗauke da filet ɗin shi kuma Najib ya shigo. Sa Najib, ta kira sunansa. Juyowa ya ganta tsaye riƙe da filet da kwaf. Sai da ya gama kallonta daga sama har ƙasa sannan ya juya ya tafi. Ta bi bayansa da baki buɗe. A dainin ta zauna ta ci abincinta. Don idan ta haura sama za ta ji ƙiwuyar saukowa. Sai da ta gama ci sannan ta wuce ɗaki. Sa Najib, irin baka ji daɗin ganina ɗin nan ba, ko sannu da zuwa babu.
Bai kula ta ba, hakan ya sa ta gane akwai abin da ke damunsa. Don bayan bai kula ta ba, fuskarsa ya nuna yana cikin damuwa. "Sa Najib, ba ka da lafiya ne? Please ki ƙyale ni." Abin da ya iya faɗa kenan. Ya gyara kwanciya a kan gado. Tabbas akwai abin da ke damun shi, don Najib ba ya bacci da wuri, sannan duk